Kai, wani yaro ma zan kai a ranar nan gaba ki dai ba ruwa ga wani can. Kai, dan Allah dan zo. Wa ni? Kai dan Allah minti daya. Oke to normal wa matsala. Dan Allah abokina na so ka shiga nan gidan da Allah ka kira mun da ima. Dan Allah. Allah na gode. Salamu alaikum, ana kiran da ima. To tana zuwa. Wai tana zuwa. Yau na gode. Mun samu na shan mangoro. Na gode gaji. Yaran akwai kirki. Wai da mun kai ne? Wallahi ni ne. Mutum Allah ya kwata a gare ya ke rushe na su. Na zo kara ina dawo da kan irin san da nake mai. Duk da ma ba ki fuskanta. A gaskiya ina son ki fiye da nake son kai. Ni duk duniya ba mutum da tana da so samun zuciya saboda gaskiya ina son ki so na har abadan abada ina son ki. Wai ban gaya maka na tsane ka ba, ni mai son ka ma na tsane shi. Haba bawan Allah ya kace damuna. Ka san duk me yasa nake rufe fuska ta ba don komai ba saboda ba na son ka rika ganin fuska ta kana jin daɗi. Haba